Shin ko ka san za ka iya canja ainihin yaren dashboard ɗinka da yake kan EXCO broker zuwa Hausa ko kuma in ce zuwa duk wani language da kake so ka mayar da shi? So a wannan bidiyon insha Allahu a cikin 'yan danne-danne bai fi danna abu guda uku ba bayan mun yi login za mu canja komai namu na dashboard ɗinmu daga Turanci ya koma Hausa rubutun gaba ɗaya domin mu ringa ganewa, musamman waɗanda suka ce ba sa gane yadda za su yi navigation akan wannan ainihin dashboard namu na EXCO broker a ƙarƙashin wannan ainihin broker mai suna EXCO TRADER. So kafin nan kowa ya riga ya sani idan baka yi registration ba akwai link a description wanda zaka je ka danna idan kana so ka buɗe live account. Bayan idan kuma kana da account to already dama za su tura maka da ainihin details ɗinka na dashboard. So abinda kawai zaka yi shine zaka zo ka danna wannan gurin da aka sa login. Idan ka danna login zai kawo maka ainihin option kamar haka, in ka karanta anan zaka ga ya ce ma login to EXCO traders room. So in demo ne da kai amma wannan yana amfani akan live ne. So zaka zo ka danna live MT4 account sai ka danna. Kana dannawa sai ka jira shi ya gama loading. Da ka jira shi ya gama loading zai kawo maka wajen email ID da password. So yanzu zan shigar da email ID ɗina da so a nan gurin aikin yake. In ka danna can zai kawo ka nan wajen email ko kuma /ID. Zaka shigar da ID ɗinka ko kuma email da password da komai. So yaya zaka canja dashboard ɗinka ya koma na Hausa gaba ɗaya? Abinda kawai zaka yi shine akwai wani guri a nan ƙasa. Misali ga shi nan. Zan zo na nan gurin. Ga gurin nan da ya muku alamar sorry bari in canja mai kala domin kowa ya dinga gani. Farar kala ina jin ko kuma red is okay. Bari in sa mishi red kala. Yawwa so nan gurin gashi nan. Nan gurin da kuka ga alamar tutar America ma'ana English kenan, so nan zaka zo ka taba. In kuka kula za ku ga akwai wani drop down arrow nan zaka taba. Kana tabawa zai kawo maka ainihin jerin tutoci gaba daya gashi nan Arabic UEA, Chinese traditional, English, French, Hausa, Indonesia, Japanese. So interest mu anan shine yanda zamu juya yaran mu zuwa Hausa. So dan haka dole zamu zaɓi Nigeria. So kana danna Nigeria sai ka jira, in ka danna zaka jira shi yayi loading. Bayan ka shigar da login ID ɗinka da komai, amma wani lokacin kafin ka je can ka fara canja wani yaren misali saboda a dashboard ɗin in kai login wani lokacin zai fi baka dama ka yi abin da zaka yi. So bari mu koma English yanzu. In muka koma English sai mu login. Muna yin login cikin account ɗinmu za mu koma dashboard. Gashi nan mun shigo cikin dashboard ɗinmu. To still a cikin dashboard ɗin kana da damar da zaka zo ka canja. Sai ka zo sai ka taɓa nan gurin ɗinka. Shi nan zaka zo ka taɓa shi. Sai ka taɓa, kana taɓawa zai kawo maka ainihin wannan. So before na zaɓi Hausa bari na fara duba Arabic. So zan zo na zaɓi yaren Arabic tukunna. Kowace ƙasa kake gashi nan zan zo na zaɓi Arabic. So zan taɓa shi. Sai na jira ya gama loading. Da ka gama loading zai kawo maka ainihin translator ɗinka a ƙasa. Misali zai kawo maka translator ɗinka a ƙasa. So sai ka zo sai ka canja kawai. So in kuka kula za ku ga cewa bai riga ya canja mun a nan ba. So amma ya bani option guda biyu Hausa da Arabic. So kawai sai na koma Arabic. To tun da dama Arabic na zaɓa so yanzu kun ga ya juya ya koma Arabic. So haka idan ina so na juya na mayar da shi Hausa sai na koma sai na danna nan ɗin sai na zo sai na zaɓi Nigeria. Na danna Nigeria haka. Da na danna Nigeria sai na jira ya gama loading. So kun ga na danna Nigeria kuma ya koma kan Hausa. So gashi nan dashboard mai ciniki za ku gani komai da komai ya koma Hausa. Za ku gani gashi nan fita da yare duk komai za ku ga ya koma yaren Hausa. So duk abubuwan gashi nan dashboard ɗakin abokin hulɗa, zuba jari, kasuwanci gashi nan. Idan har baka gane me abu kaza yake nufi ba sai ka koma misali gashi nan ka taho ƙasa dukka za ku gani gashi komai ya riga ya juya da Hausa. So za ka gani haka idan kana so ga labarai idan kana so ka karanta ka danna shi za ku ga cewa Birtaniya gashi nan komai sun riga sun saka. So amma idan ka fita da ike ainihin external website ne ba wai ainihin na EXCO bane, so ba za ka samu abubuwan da Hausa a can ba tunda dai ka riga ka baro ainihin wajen EXCO din. So
wannan dashboard ɗinka ne. So wannan shine abun da yake barwa, amma title na labarai da komai da wasu abubuwa duk zai riga ya nuna maka insha Allah. So haka idan kana so ka ƙara canja wani yaren ka koma still dai gurin da zaka je nan din dai inda aka sa ainihin wannan tutar nan zaka zo ka taɓa, kana taɓawa da ka taɓa sai ka zaɓi wanda kake buƙata. Misali kana son yaren Brazil sai ka zo ka saka gashi nan kana dannawa, shi nan da ka danna sai ka jira automatically shi ainihin translator Google translator ɗinka zai kawo maka wani yare ne. So za ku ga ya riga ya canja ya koma yaren Portuguese. So wannan shine cool trick ɗin da zan ɗan nuna mana akan EXCO dashboard wanda mutane za su yi. Idan kana so ka koma normal yanda ainihin turancin yake za ka zo ka shiga ainihin wannan ɗin ka danna tuta sai ka zaɓi ga guri da aka ce English sai ka zo ka zana gashi nan inda aka ce English sai ka zo ka taɓa, kana taɓawa zai koma normal yanda ainihin dashboard ɗinka yake komai da komai. So gashi nan wannan shine sai bayan ka gama sai ka zo sai ka closing wannan ainihin asterisk ɗin sai abun yayi ƙasa. So wannan shine insha Allahu yanda ake canja yare daga wannan language zuwa wannan language a dashboard ɗinka na EXCO domin tsananin gane ainihin yanda mai komai yake nufi akan wannan dashboard ɗin. Kar ku manta wannan darasi ne ko kuma in ce tricks ne na ɗan kakkawo baya part na cikin darasinmu waɗanda muke yi a jere. A bidiyo na gaba insha Allahu za mu ɗora darasinmu akan inda muka tsaya na kan foundation course. Sannan akwai ɗan strategy guda ɗaya da za a bayar kamar yadda aka saba duk ƙarshen darasi. Akwai strategy ɗaya da ake bayarwa wanda kowa zai iya zuwa yayi practicing insha Allah. Idan baka da live account akwai link a description zaka iya zuwa sai ka buɗe domin ka gwada waɗannan abubuwan insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.